ka riƙe wannan sirri akan duk wani bala'i da ta timfaro ka, ma'ana kaga ɓarayi ne ko kuma kaga waɗanda ka san har in kuka haɗu sai sun cuce ka ko sai sun ba dai a son wannan roadblock ne, a'a ɓarayi ne aka gani kafin a ƙaraso, to ana riƙe wannan sirri to insha Allahu sai dai su ma hidima ma alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam. a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-raga'ib wa husnal kawatim wa yastas'al gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabal sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haduwarmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga yan uwa dan al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matukar amfani akan duk wani abin da abin ƙi wanda an tabbata in ya faruwan shi zai cutar da mutum, ma'ana mutum ne ya hango ko barayi ko 'yan bindiga ko 'yan ta'adda ya ga ba mafita, to in har mutum bai rikice ba ya rike wannan sirri yadda za mu yi bayani, insha Allahu in ba su ma hidima ba, to ba abin da za su iya ma, za su barka ka wuce ka tafi abinka insha Allah. Saboda irin waɗannan wannan sirri gaskiya sirri ne mai tasiri, wanda a inda na samu wannan sirrin, wanda ya bani sirrin ma ya jaddada mun ya ga abin ban mamaki shi a karan kanshi ma kan abin da ya faru da shi. Allah ya kubutar da shi, wanda kawai ya sadaukar da ma irin abin da zai faru bai ma san me zai faru ba, sai daga baya daga babban su ne ma yasa kowa sai da ya gaishe shi, sannan suka ba shi haƙuri suka ce dan Allah bar a sake bai aka abun dai abin ban mamaki. Gashi sirri ne wanda cikin minti ɗaya ka yi sirrin, tunda abu ne dama wanda zaka gan shi kawai in dai mutum bai rikice ba ka samu kai wannan, to dan gaskiya an tabbatar mun abun ban mamaki ne sirrin. To ni kaina ban ga abun ban mamakin ba, sai wata rana ina irin a mafarki, wani irin tashin hankali a mafarkin ya daɗe ana cikin tashin hankali, an rasa mafita ta yadda za a yi. To Allah ya taimaka sai na tuno wai da sirrin an taɓa bani wannan sirrin. To wallahi ina farawa sai na ce bari fara ma annabi salati, sannan ai ina fara salatin annabin kafin ma in gama a yi sirrin komai ya warware, an gama komai kawai. To shi yasa yau na ce bari a kawo wannan sirri saboda 'yan uwa al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ce ake karantawa, ayatul hirsi, wanda wannan aya, wanda gaskiya wannan aya duk inda ka ji an baka wani sirri na wannan aya, to ka riƙe wannan sirri da muhimmanci da kyau. Wato ba ka ji sirrin ayan nan da yawa a hannun mutane ba, kamar yadda za ka ji irin suratul su sauran ayoyi ko kuma sauran surori. Ba za ka ji wannan sirrin an baka sirrin wannan aya, gaskiya ba za ka ji sirrinta da yawa ba. To duk lokacin da ka haɗu da sirri na wannan aya, to ka san duk wanda ya baka wannan sirri ya baka sirri na gaske. Wannan aya ita ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw
fa qul hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To wannan aya ne ake karantawa kafa uku rak. Da zaran kaga wani abu, yan fashi ne, yan ta'adda ne, yan bindiga ne, ko ma menene, ko yan kidnapping ne, ko menene dai, wanda ko da kana cikin musiban, to har in dai ka samu baka rikice ba, ka karanta wannan, kai bismillah, kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw fa qul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kafa uku ka tofa a hannun damanka, sai ka ɗaura hannunka a kai, hannun da ka tofa wannan laqad ja'akum din ka ɗaura shi daidai maɗiga kenan, daidai kusa da goshi, ka ɗaura hannun. To insha Allah duk yadda kake firgita da wannan abin da ya taso, to wallahi insha Allah salim alim za dai a ga abin ban mamaki. Allah ya kare mu, Allah ya ɗora mu akan maƙiyan mu. Wannan sirri ne, a riƙe shi da kyau, kuma wani lokaci wannan kamar yadda na bayani, duk lokacin da aka baka sirri na laqad ja'akum, to ka zauna ka yi sallah raka'a 2, ka yi ma annabi salati, ka yi istighfari don godiya. don sirrin laqad ja'akum to gaskiya ba ƙaramin sirri ba ne. To wannan fa'ida haka yake, kamar yadda muka yi bayani, duk abin da ya taso ana karanta laqad ja'akum kafa uku, a tofa a hannun dama, sannan a ɗora hannun a kai. Insha Allahu za a ga abin ban mamaki wajen yaye duk wani kunci da damuwan da ta taso, alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda gaskiya wannan aya, duk inda ka ji an baka wani sirri na wannan aya, to ka riƙe wannan sirri da muhimmanci da kyau. Wato ba ka ji sirrin ayan nan da yawa a hannun mutane ba, kamar yadda za ka ji irin suratul su sauran ayoyi ko kuma sauran surori. Ba ka ji wannan sirrin, an baka sirrin wannan aya, gaskiya ba ka ji sirrinta da yawa ba. To duk lokacin da ka haɗu da sirri na wannan aya, to ka san duk wanda ya baka wannan sirri, ya baka sirri